What sound is that? Very good. Kimetsu no Yaiba. Nani? Kimetsu no Yaiba. Kimetsu no Yaiba? Wow. Who told you that one? Gakkode. Wow. Chotto kowai hanashi. Ah, kowai hanashi nano? Um. Oh. Kibutsu Jimusan kara oni ni sareta hito, kisatsutai tachi ga kubi o kiru tte iu hanashi. Ah, kowai hanashi da ne. Nanka, yabai ne. Um. Shite oni natta imoto o naoshita mi. あ、鬼になったの？鬼になった。おお。